A arewacin Najeriya da akwai wata matashiya mai suna Zainabu. Zainabu dai ta kasance yarinya 'yar kimanin shekara 17 wadda ta taho daga ƙauyen su saboda tsananin talauci da ya yawa a cikin ƙauyen nasu, wadda ta shigo birni domin neman aiki na wanki ko kuma yin aikatau a wani gida. Ta shigo mota domin zuwa garin Kano domin neman yin aikin gida. Cikin katari kuwa ta samu aiki a gidan wata mata mai suna Hajiya Rukayya. Hajiya Rukayya ta kasance mace mai wadata sosai da sosai, amma kuma tana da mugun hali. Farko dai Zainabu ta fara tunanin cewa za ta samu sauki a cikin rayuwarta saboda tsananin talaucin da ta fito da shi daga gida. Amma kuma ashe lamarin ba haka bane sam. Mi sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar ta ka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna mun subscribe kana kuma ka taba mana alamar kararrawa ta yanda za mu samu damar sako maka sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura, kana kuma kai mana like kai mana comment domin shari'a akan labaran da muke kawo maka. Bai mu dora akan inda muka tsaya a cikin labarin mu. Bayan kwana biyu kuwa da zuwan Zainabu cikin wannan gidan, yayin da Hajiya ta fara nuna mata rashin kirki a fili. Abin farko abin da dai ta fara nuna mata rashin kirkin shine kuwa ta hana ta cin abinci tare da 'ya'yanta, sannan kuma tana tashin ta tun daga asuba har zuwa dare tana ta yin aiki ba kakkautawa. Ana nan dai wata ranar Lahadi Zainabu sai ta yi kuskuren zubar da shayi a cikin ɗaki ba tare da saninta ba, yayin da Hajiyar nan ta fasata sosai ganin abin da ya faru, yayin da ta ɗauki sanda ta fara dukan wannan 'yar ƙaramar yarinya mai suna Zainabu har ta ji mata a rauni. Da wannan abin da ya faru kuwa Zainabu ta yi shiru bata ce komai ba, ita dai kawai tana kuka ne a cikin zuciyarta, sannan kuma tana ci gaba da roƙon Allah cewa ya kawo mata mafita. Cikin sa'a ɗaya daga cikin 'ya'yan Hajiya mai suna Sadiya ta lura da yadda Zainabu take shan wahala a cikin gidansu, yayin da kuwa ta fara taimaka mata da ɗan abinci sannan kuma da ruwa a ɓoye. Amma nan shine yasa Zainabu ta fara ɗan samun kwanciyar hankali a cikin zuciyarta. Amma da kuwa Zainabu har ta fara tunanin to ita iya rayuwarta za ta zo mata da haka. Sauran abokanan tafiyarta gabaki ɗaya ba ma ta san inda suke ba, ita kuma ga ta nan ta ma fito daga ƙauyensu, bata san yanzu ina za ta nufa ba in har dai ta bar wannan gidan aikin nata. Tana matukar shan wahala a boye, amma kuma ba wanda ya sani a gidansu ko kuma a cikin ƙauyensu. Ana nan dai saboda yau wahala gobe wahala jibi wahala, wata rana Zainabu ta kamu da rashin lafiya da zazzabi mai karfin tsiya, yayin da saboda ba ta da isasshen samun nutsuwa a cikin rayuwarta, ba ta bacci da wuri sannan kuma ba ta hutawa a kan lokaci. Wannan Hajiyar kuwa saboda azalama ce ita, ta ce idan har ba za ki iya aiki ba to ki tattara kayanki ki koma gidanku. Ita dai ta ki bata magani. Zainabu tana matukar jin zafin wannan ciwon, sannan kuma ga kuma wannan abubuwan da wannan Hajiya take mata, tana sa ta aiki yayin da ita kuma ba ta da lafiya, ba ta da karfi ko na sile biyar, tana matukar shan wahala, ga ba ta da lafiya sannan kuma ga baki daya jikinta ya yi rauni saboda matsanancin zazzabi da yake damunta. Daman dai ɗakin Zainabu ba shi da komai, ba wani ko net ko kuma wani abin da zai koran mata sauro daga cikin wannan ɗakin. Hajiya ta sha gaya mata cewa ta tafi gidansu, amma kuma tunaninta shine in ta bar gidan nan ina za ta je, ba ta da inda za ta je. Sai da Zainabu ta samu wani bawan Allah wanda shi ma yake aiki a cikin gidan, sai yake taimaka mata, yake bata abinci da kuma magani da bacin ganin halin da take ciki. Wannan ya koya mata imani a cikin zuciya, kuma yana nuna mata cewa ba kowa bane mugu a rayuwa. Ana nan dai wata rana wata makwabciyarsu ta shigo cikin gidan domin ta ga Hajiya, yayin da ta kula da Zainabu, ta ga irin raunukan da take jikinta, sannan kuma ta ga ba ta da lafiya. Ta taba jikinta sai ta ji zafi sosai, ta tambaye ta me yake daminki, sai ta ce zazzabi ne yake damunta. Nan fa wannan makwabciya ta ɗauko wayarta wadda take cikin jakarta, nan fa ta fara yi wa Zainabu bidiyo na kalar wahalhalun da take sha, sannan kuma ita ma Zainabu tana faɗa kalar wahalhalun da take sha a cikin wannan gidan. A cikin daƙiƙu kuwa mutane sai suka fara yin magana akan wannan abubuwan, yayin da wannan makwabci tasu ta saka a cikin shafinta na social media. Jama'a sun fara magana sosai da sosai akan wannan abin da yake faruwa. Washe gari kuwa jami'an gwamnati suka zo gidan domin su ɗauki Zainabu, sannan kuma su yi bincike akan gaskiyar al'amarin da yake faruwa. Hajiya Rukayya kuwa ta ruɗe, ta kiɗime, take cewa ni ban taɓa cutar da ita ba, in ma za ku tambaye ta sai ku tambaye ta. Amma kuma abin da suka gani a jikin Zainabu sai suka tabbatar da shaidu ai sun gama cika, ganin cewa su kan sun zo sun gane wa idansu abin da yake faruwa a cikin wannan gidan. Zainabu kuwa ta samu taimako daga wata kungiyar haƙƙoƙin kare ƙananan yara. Bacin an gama bincike ne yayin da aka kai Hajiya gidan kurkuku, ita kuma Zainabu aka sa ta a makarantai.
ta koyi ilimi sosai da sosai, sannan kuma suka bata abinci, suka sa ta a guri mai kyau yanda za ta ji daɗin rayuwarta. Mai sauraro kada dai ka manta ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa ta yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan kuma kai mana like, kai mana comment, kai mana sharing ta yanda za mu ringa samun ƙarfin gwiwa mu ringa sako maka wasu labaran masu daɗi, ilmantarwa gami da nishaɗantarwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Zainabu ta yi matuƙar ƙoƙari ba a cikin makarantar da suka kai ta, yayin da ta dage ta mai da hankali sosai ganin cewa sun taimaka wa rayuwarta sosai da sosai, yayin da bayan shekara 3 kuwa Zainabu ta kammala makaranta, sannan kuma ta zama malamar makaranta, take koyar da ƙananan yara a cikin makaranta. Tana koyar da yara wadda ba su da ƙarfi, sannan kuma ba su da abin da za su ci abinci. Tana koyar da yara dai kamar yanda ta kasance a baya, sannan kuma tana taimaka musu, tana koyar da su da murmushi a fuskarta, tana tuna cewa ita ma ta sha wahala kamar yadda su ma suka sha. Duk wanda ya ga Zainabu a cikin halin da take kuwa sai ya ce lallai haƙuri da kuma addu'a sun fi komai ƙarfi a cikin rayuwar ɗan adam. Darasin da yake cikin wannan labari kuwa, darasin yana nuna mana cewa ka kula da waɗanda suke ƙasa da kai, sannan kuma kada ka taɓa raina aikin da kake yi a rayuwa, saboda duk ƙanƙantar aikin da kake yi a rayuwa to zai iya zama wani abu a gobe kai, ko ma a yanzu zai iya zama wani abu. Kada ka taɓa raina duk ƙanƙantar aikin da kake yi, Allah zai taimake ka a cikin abin da kake yi. Kai dai kawai ka riƙe addu'a, ko ma bai zama wani abin ba a rayuwa, ka ci gaba da haƙuri. Allah yana sane da kai, sannan kuma Allah yana ganin haƙurinka a rayuwa. Mai sauraro, a nan ne muka kawo maka ƙarshen wannan labari namu. Idan har ka ji daɗin wannan labari namu, to ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa ta yanda za mu ringa samun damar sako maka labarai masu ilmantarwa gami da nishaɗantarwa, kai har ma da wa'azantarwa a cikin wannan labari namu. Sannan kuma kada ka manta da yi mana comment, kana kuma kai mana sharing, sannan kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa, kai har ma ka ƙara da liking ta yanda za mu ringa samun damar kawo maka labarai masu zafi kamar wa'innan. Mun gode da ziyartar ta wannan tashar tamu mai albarka. Gari wanda yake yammacin Afirka, wani ƙauye mai suna tafkin gida, sannan kuma da akwai wata mata mai suna Zainabu wadda take auren wani malami mai suna Malam Idris, yayin da sun shafe tsawon shekaru suna tare cikin natsuwa da kuma kwanciyar hankali. Amma kash, duk a tsawon wannan lokacin da suke zaune tare, Allah bai taba ba su ɗa ba. Ana nan dai a cikin kalar wannan zaman nasu da suke yi, wata rana kawai Malam Idris ya yanke shawarar cewa zai ƙara aure. Ya auri wata yarinya kyakkyawa mai suna Aisha, mai hankali, sannan kuma gata da tarbiyya. Zainabu ta yi ta murmushi a fili, amma kuma ba a sani ba cewa a cikin zuciyar Zainabu wuta ce kawai take ta ci. Bacin da Aisha ta samu ta shiga gidan Malam Idris, yayin da kuma komai ya canja tafiya. Malam Idris dai ya kasance yana ciyar da ita da kulawa, sannan kuma yana mai taka tsantsan akan duk abin da ta nema yana bata, sannan kuma yana bata lokaci isasshe. To mai sauraro, idan har wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe, kana kuma ka taba mana alamar ƙararrawa yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Bayan mu daura akan inda muka tsaya a cikin labarinmu. Ana haka kuwa Zainabu to sai ta fara la'akari da to ita fa a rayuwarta ta rasa komai. Na farko dai suna zaune da mijinta lami lafiya, amma kuma daga shigowarta wata komai ya samu ya canza mata a cikin wannan gidan. Ya daina hira da ita sosai, ya daina bata lokaci sosai, sannan kuma duk abin da ta nema bai fiye mata yi akan lokaci ba kamar da yanda ya saba yi. Amma kuma daga ƙarshe sai ta fara bullo da wasu abubuwa ta inda za ta fara hana Aisha zaman lafiya a cikin wannan gidan. Ana nan dai Zainabu ta nemo wani boka a cikin daji mai suna Malam Dodo, yayin da Malam Dodo ya bata zaɓi biyu, ya ce mata tana so kishiyarta ta mutu ne ko kuma tana so kishiyarta ta bar gidan baki ɗaya. Nan fa Malam Dodo sai ya ɗau wani baƙin magani ya bata, ya ce ta zuba a cikin abincin da Aisha za ta ci. Amma kuma bacin da ta dawo gida ne, yayin da take kokarin ta zuba wa wannan magani a cikin abincin Aisha, sai abincin ya bare, yayin da cikin rashin sa'a sai magen gidan ta zo tana lashe wannan abincin, kuma tana hadawa har da wannan bakin maganin da Malam Dodo ya bata. A shigari kuwa da safe kwatsam kawai sai aka ga wannan magen ta mutu, yayin da Zainabu ta tsorata sosai da sosai. To fa daga wannan lokaci ne abubuwa suka fara canzawa Zainabu, yayin da ta fara
fara mafarkai munana, yayin da wani lokacin tana yin mafarki tana ganin cewa Aisha tana yin haske a cikin wani kyalli yanda ka san tamkar an sa ta a wani farin abu, yayin da take haske kamar zinari. Ita kuma ta kasance a cikin duhu yayin da take firgita inda ta ga duhun nan, yayin da take kurma ihu tana matukar matsanancin kuka. Ana nan dai Malam Idris ya fara zargin cewa gaskiya da akwai abin da yake faruwa a cikin gidan nan, da akwai wata matsalar da take faruwa. Nafai ya kira malamin garin wato Malam Umar dan ya zo ya yi addu'a a cikin wannan gidan. Bacin malamin nan ya yi addu'a sosai da sosai, nan fa ya gano cewa da akwai sihiri a cikin ɗakin Zainabu, yayin da suka tono ko ta bakar kwalba da akwai kuma wani suna a ciki, yayin da bacin sun bude wannan suna, yayin da su kuma suka ga sunan Aisha ne a jikin wannan kwalba. Bacin da aka tambayi Zainabu kuwa, yayin da ta faɗi gaskiya duk abin da ya faru, tana mai nadama sannan kuma tana cikin kuka tana neman gafararsu. Malam Idris ya fita a hayyacinsa sosai da sosai, amma kuma limamin nan ya ce masa kai ya sake iya yi wani abin da zai bata wa wannan matar rai, kawai ya samu a mata addu'a sannan kuma ta ringa istighfari har Allah ya yafe mata wannan laifin da ta aikata. Bayan duk wannan abubuwan da suka faru, Zainabu ta kamu da matsanancin rashin lafiya, yayin da Aisha duk da abubuwan da ta yi mata tana kula da ita, tana bata magani sannan kuma tana bata abincin da za ta ci. Tun kafin ma ta mutu sai wata rana Zainabu ta ce mata, Aisha ke ce mace ta gari, na tuba ki yafe mun. Kishin namu na mata ba mai kyau bane idan har ya wuce gona da iri. Zainabu ta mutu kuwa a cikin rana ta 7, yayin da kuma gidan ya koma cikin nutsuwarsa ta da. Ga bisani ne kuwa Aisha ta zama uwar gida, yayin da duk yaran da ake bukata suka zo daga baya. Kuma Malam Idris ya zama mutum mai matukar darasi, yayin da wasu ma sukan zo gurinsa domin ya gaya musu abubuwan da suka faru a baya, amma kuma yanzu ga abin da yake faruwa da shi. Allah ya hore masa wannan abubuwan da suka faru da shi a baya sun zama darasi da kuma ɗaukaka a gare shi. Daga nan fa Aisha ta zama uwar gida, yayin da take kula da komai da komai, yayin da suka fara haifan ya ta farko suka sa mata suna Zainabu, saboda abubuwan da Zainab ta aikata sun yi matukar nadama, sannan kuma sun ga nadama a fuskarta. Yayin da lokaci bayan lokaci Malam Idris yakan ziyarci kabarinta ya mata addu'a sannan ya nema mata gafarar ubangijinta. Kada ka manta mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe, kana kuma ka taba mana alamar kararawa, yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Bai mu dora akan inda muka tsaya a cikin labarinmu. Matashi wanda yake yawon neman aiki gari zuwa gari. Matashin da mai suna Nasiru ya bar ganin su, yayin da ya tafi domin neman aiki a wani gari mai nisa, wanda garin ana kiransa da suna garin Kunkuru. Mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da aka nanna mana subscribe, kana kuma aka taba mana alamar kararawa, yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Bai mu dora. Garin gabaki daya wanda yake dauke da duhu a cikin sa tamkar an yaki an gama. Garin gabaki daya mutanen garin ba sa fitowa da daddare sosai, yayin da kowa yake tsoro ya fito da daddare ganin cewa da akwai abubuwan da za su faru. Garin da suna dauke da wasu bakaken abubuwa wanda suke yawo da daddare, yayin da in dai ka fito sai dai wani ba kai ba.
Wannan garin da sun daɗe suna fama da wannan abubuwan da suke damun su da daddare, sai dai gabaki ɗaya su rasa yanda za su yi bullo al'amarin, yanda gabaki ɗaya kowa da yake cikin ƙauyen abubuwan nan sun takurawa a rayuwarsa, yayin da ba dama ka fito da daddare yin wani uzurin sai wa'annan abubuwan su kama ka. Bayan Nasiru kuwa ya isa wannan ƙauyen sai lura cewa gabaki ɗaya wannan ƙauyen babu wanda yake wata magana kwakwara da baki. Nasiru yana yawon neman masaukin da zai zauna a cikin wannan garin, amma kuma duk wanda ya tambaya masaukin da zai zauna sai kowa ya girgiza masa kai. Amma kuma daga ƙarshe sai Nasiru ya samu wani tsoho inda ya same shi a can tsakiyar gari, yayin da ya nuna masa wani gida da yake bakin daji ya nuna masa, sannan kuma wannan tsohon ya ce masa sai dai amma muddin da daddare in ka kwanta a cikin wannan gidan to ka tabbatar ka rufe kofa, sannan kuma muddin da cikin dare ka ji ana kunkusa wannan kofar ta cikin wannan gidan kada ka sake ka bude, domin tabbas wani abu zai faru da kai in ka har ka sake ka bude wannan kofar. Nan fa Nasiru ya shiga tunani yake cewa to shi mene wannan abun da ba a so a gaya mai me dalilin sa na kunkusa wannan kofar ta wannan gida, ba kowa baya so ya zauna da shi a cikin wannan garin. Sai aka nuna mai wannan gidan wanda yake dauke da wannan mugun al'amarin, baka san mene zai same ka ba a cikin wannan gidan, da yake gidan tsohon gida ne ba wanda yake amfani da shi ma ƙauyen. Amma kuma Nasiru sai wani tunani ya ce tsohon nan kawai yana so kawai ya tsoratar da shi ne, amma kuma Nasiru saboda ɗan tsantsar gargajiya ne sai ya shiga cikin wannan gidan ba tare da fargaba ko kuma tsoron wani abu ba. Kada dai ka manta mai sauraro, idan har wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna subscribe kana kuma ka taba mana alamar kararrawa yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kana ka danna mana like, kai mana comment, kai mana kuma share, sannan kuma mu ji sharhin ka akan labarin da ka ji. Bayan dare yayi kuwa sosai da sosai, Nasiru ya samu yayi shimfiɗa ya kwanta a cikin wannan gidan, yayin da ya kunna kindar a kusa da shi domin ganin haske saboda gidan yana da matsanancin duhu. Bayan cikin dare yana cikin yin bacci sai ya ji an kunkusa gidan nan sau uku. Kwan sai wata murya ta fito daga waje tana cewa Nasiru ka bude mana wannan kofar, kaji Nasiru ka bude mana muna son ka. To fa anan ake yin ta, daga nan ne fa Nasiru ya shiga matsanancin tashin hankali wanda bai taba shiga a baya ba, ganin cewa ba wanda ya san ya zo wannan garin, kuma ba wanda ya san sunansa a cikin wannan garin. Ko tsohon da suka yi magana da shi ma da ya zo garin bai gaya mai sunan shi ba, haka suka tafi bai san sunan shi ba. Amma daga baya wani sai ya zo yana kiran sunansa, kuma ba wanda ya gaya wa nan garin ya taho da ya taso a ƙauyensu. Zuciyarsa dai ta buga sosai da sosai, amma kuma sai ya tana da wannan gargaɗin da wannan tsohon ya yi masa. Nasiru sai ya shiru bai motsa ba. Bayan wani lokaci kuma sai ya ji tamkar ana tafasa ruwa a ƙofar wannan gidan. Again kuma bayan wani lokaci sai komai ya ƙara yin shiru. Bayan da kuma safiya ta yi ya fito daga cikin wannan gidan, ya fito a firgice, sai kuma ya duba babu wata alama ta mutum a wannan gurin. Amma kuma abin da ya girgiza sa, abin da ya basa mamaki cewa ya ga sahun kafa guda biyu a kofar gidan, yayin da kafar ta fito ne tamkar an taka wuta an fita ta gurin. Bayan ya shiga cikin garin sai ya haɗu da wannan tsohon, yayin da yake bashi labarin abin da ya faru. Buɗar bakin wannan tsohon sai ya ce ai wannan gidan da kake zaune gidan tsohon aljani ne wanda ya taɓa rayuwa a ciki. Duk wanda ya sake ya buɗe wannan kofar bayan dare yayi ya ji ana kwankwasawa ya sake ya buɗe to baya taɓa dawowa a raye. Nasiru ya ji tsoro matuƙa gaya yayin da tsohon nan ya faɗa mai wannan abu, yayin da ya tattara komaɗansa da kayansa ya maza ya bar garin kunkuru, yayin da ya koma gida da matukar darasi a rayuwarsa cewa duk matukar gargaɗin da tsofaffi suka bayar ko kuma manyan gari to kar ka sake ka kauce hanya ta abin da suka faɗa ma. In suka ce ma ka bi nan ka bi nan, in suka ce ma ka bar nan ka bar nan. Daga wannan lokaci ne bai sake fita daga ƙauyensu ba, wai ya je neman aiki a wani gurin saboda darasin da ya samu a cikin rayuwarsa. Ya zama mai addu'a a cikin kowane guri da zai shiga, sannan kuma ya kasance mai yi wa wasu nasiha a cikin duk al'amarin da suka fuskanta a rayuwarsu. Daga nan ne fa ya zama wani wanda tamkar ana zuwa ma neman shawara a gurinsa, yayin da ƙalubalen da ya fuskanta bayan zuwa garin kunkuru da ya yi. Mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe kana kuma ka taba mana alamar kararawa yanda za mu ringa sanar da kai da sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Kana kuma ka danna mana like, kai mana subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar comment. Ku biyo mu domin jin sabon labarin da za mu shiga.
wani ƙauye wanda yake yammacin Afirka da akwai wata bishiya wadda aka sa mata suna bishiyar sirri. Ita dai wannan bishiyar ta kasance dai ba kowa ne yake kusantar ta ba, saboda an ce tana iya yin abubuwa masu ban mamaki sosai da sosai. Kowane dare mutane sukan ji cewa kamar ana magana a cikin kowane ganye na jikin wannan bishiya. Mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe, kana kuma ka taba mana alamar kararrawa yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Bai mu dora akan inda muka tsaya cikin labarinmu. Ana nan da wani matashi mai suna Hassan ya yanke shawarar cewa zai je gun wannan bishiya ya ga me yake faruwa a cikin wannan bishiyar, yayin da ya shirya tsaf domin ya je ya ga me yake faruwa a cikin wannan bishiya. Duk da kuwa gargaɗin da dattawan wannan ƙauyen suka mai, sai ya kada baki ya ce, ni dai na san cewa gaskiya bishiya ba ta taɓa yin magana, amma kuma wannan abin mamaki ne sosai da sosai. Zan je in bincika domin in gano me musabbaban yin maganar wannan bishiya. A daidai lokacin da ya isa bakin wannan bishiya, dare ya riga ya yi, sai kuma iska ta fara kaɗawa. Ganyen wannan bishiya yana motsawa tamkar ana mai dariya. Sai wayannan ganyayyaki suka ce mai, Hassan kai ne ɗana. Ba sai Hassan ya tsaya cak ba, yayin da zuciyarsa ta fara bugawa, amma kuma kafin ya yi wani motsi kwakwara, bishiyar nan ta wani buɗe ta, yayin da ta cinye shi cikin wannan bishiyar. Yayin da ya shiga cikin wannan bishiya, ya ga abubuwa mabambanta. Haske ne kala da kala, yayin da shuɗin hasken yake walƙiya tamkar a cikin wannan bishiya, tamkar yake bin kowane tsari na jikin wannan bishiyar. Hassan ya ga mabambantan wayannan mutanen wanda suke tafiya a cikin wannan bishiyar tamkar wasu aljanu. Sai wata tsohuwa kwatsam kawai ta bayyana a gabansa, sai ta ce mai, wannan bishiya tana ɗauke rayukan mutane ne wadda suka cika rassanta. Hassan kuwa sai ya tambayi wannan mata cikin rawar murya, to me yasa take yin haka? Sai wannan tsohuwa ta ce mai, bishiyar ta taba kasancewa mace, sannan kuma an yi mata asiri a baya, aka mai da ita bishiya saboda kawai kishi da kuma mugunta. Duk wanda bai da tsoron Allah to tana jarabta shi da wannan sihiri nata. San kuwa ya durkusa a gaban wannan tsohuwar yana neman gafara a gurinsa. Sai wannan tsohuwa ta ce masa, za ka iya yi fita daga cikin nan gurin idan har zuciyarka ta daina kallon wannan hasken, ya koma kawai kana kallon reshen bishiya ne tamkar kana kan bishiya. Hassan kuwa bai yi wata ba, ya rufe idansa yayin da yake yin addu'a yana kiran sunayen Allah. Nan take sai wani farin haske ya fito daga daidai zuciyarsa, yayin da ya haske wannan bishiyar gabaki daya. Wannan bishiya kuma a ce ta fara konewa a cikin haske. Mai sauraro, kada dai ka manta, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna subscribe, kana kuma ka taba mana alamar kararrawa yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Bai mu dora. Bayan safiya ta yi kuwa, sai kawai mutane suka ga wannan bishiya ta faɗi ƙasa, yayin da Hassan ya fito daga cikinta cikin ƙoshin lafiya. Yana rike da wani ɗan ƙaramin reshen bishiyar a hannun shi, wanda yanzu ya zama wani ruwan rawaya tamkar kai ka ce zinariya ce. Tun daga wannan rana ne aka sanar da a wannan ƙauyen cewa ba duk bishiya ce take zama ƙalau ba, wasu suna da zaman lafiya, sannan kuma wasu suna da asiri a jikinsu. Bayan kuwa kwana uku da lalacewar wannan bishiya a cikin wannan gari, abubuwa masu ban mamaki sun fara faruwa a cikin wannan gari. Mutane suna ganin walƙiya tana haskowa daga daidai inda wannan bishiyar ta faɗi. Hassan kuwa yana jin tamkar ana mai magana a cikin zuciyarsa. Maganar tana cewa, ka ɗauki ɗan wannan reshen da ka ɗauka yayin da zan mutu, ka je ka dasa ni a bakin ruwa. Yanzu in dai na dawo, zan dawo da gaskiyata. Mutane sun fara razana sosai da sosai, amma kuma Hassan ya ƙudurce cewa zai dasa wannan abar, yayin da kamar yadda muryar nan ta ce masa. Bayan safiya ta yi kuwa, inda mutane kwatsam kawai suka ga sabon tsiro na wannan tsohuwar bishiyar da ta faɗi kwanaki 3 da suka wuce, yana tsirowa a gefen rafi. Bishiya ta sake tsirowa, amma kuma wannan karan ganyayyakinta suna walƙiya, suna kuma wani tamkar kai ka ce zinariya ce aka dasa a guraren reshen bishiyar. Gode Hassan sosai da sosai, amma kuma ka sani cewa har yanzu da akwai sauran mugunta a cikin ƙauyen nan. Ana nan kuwa Hassan ya gano cewa wata mata mai suna Hajiya Zainab ita ce ta maida wannan bishiya ta asiri, yayin da shekaru aru da suka wuce ita ce ta taba mayar da wata mata bishiya, ita ce kuma wannan bishiyar da ta faɗi, sannan kuma ya je ƙara dasa ta a bakin rafi. Sai Hassan kuwa ya je gurin wannan matar da sassafe. Lokaci yayi wanda zaki faɗi gaskiya,
amma kuma Hajiya Zainabu sai ta ƙi amsa mai wannan magana da ya mata, sannan kuma sai ta dariya ta ce masa, ai yaro ne ba za ka gane komai ba, kai bishiyan nan ma ta dawo ne kawai domin kai. Tsam kawai bayan wani dare sai aka fara jin wannan bishiya ta fara girgiza, sannan kuma iska mai ƙarfi tana kaɗawa a cikin wannan gari. Ganyen wannan bishiya yayin da ya rikide gabaki ɗaya ya zama wani kala, yayin da mutanen ƙauyen suka fara fitowa da gidajensu suna gudu suna neman mafaka. Hassan kuwa inda ya tsaya a gaban wannan bishiya yana roƙonta, kada ki yi wa mutane komai, su ba su da laifi sannan kuma ba su san komai ba. Wai sai aka ga kamar Hassan ne iya balla a cikin reshen wannan bishiyar ya fito daga cikin wannan bishiyar. Sai wannan murya ta fara cewa, ba wai mutane nake nema ba, wanda ya maida ni bishiya kawai nake nema. A daidai wannan lokacin ne Zainabu ta fito da wani ƙaho a hannunta, yayin da yake ɗauke da wani baƙin hayaƙi a cikin wannan ƙaho. Nan take wannan bishiyar ta fara yin duhu, yayin da Hassan ya daga reshinan bishiyar nan masu kama da zinari yana kiran sunayen Allah, inda wannan haske da duhu da suke sama sai suka fara gabza yaƙi tamkar ana yaƙin ruhohi. Washe gari kuwa bayan wannan al'amari ya faru, ƙauyen ya dawo da albarkarsa da aka san shi da ita, sannan kuma komai ya dawo normal tamkar ba a yi ba, yayin da takan ba da lafiya ga marasa lafiya, sannan kuma kowa ya fara shuka tsirrai a gefen wannan bishiya domin neman albarka. Yasan ya riga ya zama sananne a cikin wannan garin, amma kuma mutane ba sa mantawa da irin wannan abubuwan da ya aikata a cikin wannan gari. Idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana subscribe, kana kuma ka taba mana alamar kararrawa, yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryen da zarar mun daura. Kana kuma kai mana like, kai mana comment domin yin sharhi akan labarukan da muke kawo maka. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Ku ci gaba da sauraro, bai mu je akan labarinmu na gaba. A wani gari wanda yake gabashin Afirka da akwai wata kyakkyawar yarinya mai suna Aisha. Aisha dai ta kasance kyakkyawa, ga ta da hankali ga nutsuwa, inda take aiki a wani karamin shagon sai da kofi. Wata ranar Lahadi kuwa wani mai suna Fahad ya shigo domin ya siyi kofi. Kada ka manta dai mai sauraro, idan har wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna subscribe, kana kuma ka taba mana alamar kararrawa, yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Bai mu dora akan inda muka tsaya a cikin labarin mu. Idanunsa dai sun haɗu da na wannan kyakkyawar yarinya mai suna Aisha, yayin da ya ji gabaki daya kamar agogo ya tsaya cak. Amma kuma Fahad cikin karfin gwiwa sai ya ce bari ya gwada yi mata magana. Cikin girmamawa ya ce mata, amma kuma kafin in bar nan ina so in san sunanki. Aisha kuwa sai ta yi wani murmushi mai jan hankali, sai ta ce mai sunana Aisha. Wannan ranar kuwa ya zama na ɗaya daga cikin soyayya da ta haɗu tsakanin mace da namiji wadda ba a taɓa ganin kalata ba a cikin wannan ƙarnin, sannan kuma soyayya daga baki ɗaya ta ƙi mutuwa. Har ma mutane sukan ce musu ga sunan masu soyayyar da ba za ta taɓa mutuwa ba. Ana nan dai wata rana sai Aisha ta lura cewa Fahad yana ɓoye mata wani abu. Sai kwan ta tambaye shi, mene kake son ka ɓoye min Fahad? Sai kuwa wata rana ta bi shi har zuwa asibiti, yayin da ta tarar da wata mara lafiya a kwance, ashe mahaifiyarsa ce, yayin da yake kula da ita yayin da take fama da wani ciwo. Nan take sai Aisha ta fara raɗe-raɗi a cikin zuciyarta, ta ce ashe wannan shine abin da ake boyewa a cikin zuciya mai cike da tausayawa. Tun daga wannan lokaci ne kuwa soyayyar Fahad da kuma Aisha ta zurfafa sosai da sosai. Bangaren mahaifin Aisha kuwa, mahaifin Aisha ya gano cewa Aisha tana soyayya da wani talaka, yayin da ya fusata sosai, yayin da ya zo ya same ta aiki ce mata, ba zan taɓa bari ki auri wanda ba shi da kuɗi ba ko kaɗan.
yayin da kuma Aisha ta fashe da kuka. Sai Aisha ta ce a cikin zuciyarta, inda wannan ne kaddara ta to zan canja ta, zan zaɓi soyayya. Yayin da ta bar gida ta zaɓi Fahad su kasance a tare. Bacin duk wa'innan abubuwan da suka faru, sai matsaloli suka ƙara tunkarowa Fahad, yayin da kuɗinsu gabaki ɗaya suka ƙare, yayin da kuma again mahaifiyarsa ta ƙara kamuwa da wani ciwon. Aisha kuwa tana yin aiki dare da rana domin ta taimaka masa. Fahad kuwa ya sha gaya mata, yake ce mata ba na so ki ringa wahala kawai saboda ni, inda Aisha ta ce masa na zaɓe ka ne kawai ba wai don wannan abubuwan da nake maka ba. Yayin da daga nan ne fa soyayyarsu ta ƙara ƙarfi sosai da sosai. Bayan dogon lokaci da aka ɗauka ana ta wannan tataɓarzar, Ahmad ya samu aiki mai kyau. Wata rana kuwa sai ya haɗa wani gagarumin al'amari, yayin da ya haɗa wani abu a inda suka fara haɗuwa da Aisha. Yayin da ya durƙusa a gabanta, yana ɗauke da wani ɗan ƙaramin akwati wanda da alamu zobe ne a ciki. Sai Fahad ya ce mata, Aisha ki ceci rayuwata, ki taimaka ki aure ni. Bayan amincewa da wannan al'amari kuwa, an kira shi daga asibiti kiran gaggawa, yayin da a hanya motarsa ta samu hatsari. Yayin da aka kira Aisha aka gaya mata, Aisha ta jijjiga da jin wannan al'amari, yayin da ta yi ruga zuwa asibiti tana cikin matsanancin kuka. Sai likita ya ce mata yana raye, amma kuma zanadiyar buguwa da yi a kansa ya samu mantawar tunani, gabaki daya tunaninsa ya tafi. Sai Aisha ta ce mai, ko ka manta da ni zan ci gaba da taimaka maka. Bayan da kuwa Fahad ya farka daga doguwar suma da ya shiga na tsawon awa 2, yayin da ya kalli Aisha amma bai gane ta ba. Yayin da buɗe bakinsa na farko sai ya ce mata, ke wace ce? Aisha kuwa da hawaye a idanta ta ce mai, ni ce wadda nake son ka tun farko. Duk da haka kuwa Aisha ta ci gaba da tuna masa da abubuwan da suka faru a baya, sannan kuma tana kula da shi sosai da sosai, tana gaya mai irin abubuwan da suka faru a baya, tana fatan wata rana ko ba daɗe ko ba jima zai tuna. Kada ka manta mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, to muna so da ka danna mana subscribe, kana kuma ka taba mana alamar kararrawa, yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Sannan kuma kai mana like, kai mana comment domin yin sharhi akan labaran da muke kawo maka. Bai mu dora akan inda muka tsaya akan labarinmu. Sai kuma amma wani abu da ya faru a cikin rayuwar Fahad, yayin da wata sabuwar ma'aikaciyar jinya wadda ta fara aiki ba tare da wani dadewa ba a cikin wannan asibitin, mai suna Amina, ta fara son Fahad, duk da cewa kuwa yana cikin wannan halin na gabaki daya kwakwalwarsa ta tafi, baya iya tuna komai da ya faru a baya. Amma kuma ita Mina ba tare da sanin cewa ta san yana da masoyiya ba. Aisha ta ji raunin abin sosai da sosai, amma kuma sai take sage-sage a cikin zuciyarta, inda wannan soyayyar ta amana ce, kana kuma ta gaskiya ce, to za ta dawo ko da bayan tsawon shekarun da za ta iba. Ni dai ina nan ina jira. Ana nan dai soyayya tana ƙara ƙarfi tsakanin Mina da Fahad. Wata rana kuwa kawai Fahad sai ya ga Aisha tana kuka a cikin lambun asibiti. A cikin kallo ɗaya kuwa da ya mata, hotunan da suka gabata a baya nan suka fara dawowa ƙwaƙwalwarsa. Tun daga ranar farko da suka haɗu da ita a shagon kofi, har izuwa lokacin da ya bata zobe a shagon kofin, komai ya dawo ƙwaƙwalwarsa. Sai ya ce cikin murya mai rauni, Aisha ta yi fargigit, ta juyo cikin hawaye. Nan Fahad sai ya ce mata, na tuna da komai, soyayya ta alkawari na. Nan take suka runguma juna, yayin da dariya da kuma hawaye suka gauraye a guri daya. Bacin dai Fahad ya samu sauki, ya gama warwarewa komai da komai, yayin da bayan shekara daya aka kara ɗaura aurensu, inda suka fara haduwa, yayin da gabaki daya haske da kuma furanni, dariya sannan kuma da kiɗa gabaki daya sun cika gurin. Sai Fahad ya buɗi baki ya ce, muna son juna cikin wahala da kuma tashin hankali, wannan ce soyayya ta gaskiya. Sannan kuma Aisha ta ce, soyayyarmu ba ta mutu ba. An kammala bikin gabaki daya, yayin da ake ɗaukan hoto, yayin da gabaki daya fitilu sun kalli sama ta yi walƙiya, yadda ka san gabaki daya wani abu aka samu aka liƙa a sama ko kuma aka zuba a sama, tamkar kai ka ce walƙiya ce ta koma wani salo na daban. Bisarar a nan dai muka kawo maka ƙarshen wannan labari namu.
Idan har ka ji daɗin wannan labari to ka samu ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kana kuma kai mana like, kai mana comment domin sharhi akan labaran da muke kawo maka. Bai mu je akan labarinmu na gaba. Labarin wani mai sayar da naman mutane, labari mai ban al'ajabi ga kuma tsoro. Wani ƙauye wanda yake yammacin Afirka, da akwai wani ƙauye mai suna tafkin fure, a inda mutane suke rayuwa cikin farin ciki da kuma kwanciyar hankali. Ana nan dai wata ranar Juma'a sai wani bako ya iso. Bakon ana ce mai Malam Dogo. Ya iso ne daga makwabcin ƙauyen da yake kusa da ƙauyen nasu. Ana yi wa ƙauyen da suna Gidan Dogo. Ya isowansa dai wannan ne garin ya samu ya buɗe wani sabon shagonsa wanda yake sai da nama, wanda ya sa mai suna Dogo Fresh Meat. Yanda ka san tsafi ya yawa mutanen wannan garin, yayin da duk wanda ya ɗanɗana naman wannan dogo dole ne sai ya so ya ƙara. Kada ka manta dai mai sauraro, idan har wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, to ka samu ka danna mana subscribe, kana kuma ka taba mana alamar ƙararrawa yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Bai mu ci gaba akan labarinmu. Saboda naman Malam Dogo ga kamshi, ga daɗi, ga kuma gardi a baki. Saboda haka ne tsofaffin masu nama suka fara rasa kwastomomi, har ma suna cewa shagon Dogo yana da wata aba guda ɗaya wanda mutane da yawa ba su gane abubuwan da yake nufi ba akan wannan shago. Yayin da aka zo shagon aka ce yana ina, sai a ce baya nan, amma kuma in aka tambaye shi ina ya ce, sai ya ce na ajiye kayan sanyi ne, to ba na son kada yara su shiga su yi min barna. Amma wata rana wani yaro mai suna Sa'idu, wanda yake taimaka masa wajen share-share, ya lura da cewa jini yana zuba daga gefen kofar ɗakin, yayin da jinin yana ɗauke da baki-baki a jikinsa. Yayin da ya lura da wannan abin sai ya ce, amma kuma bacin da ya tambaye sa, sai Malam Dogo ya masa tsawa ya ce, kai yaro, kai abin da yake gabanka, ba a tambaya kalar wa'annan. A cikin kwanaki 6 kuwa mutane daban-daban mabambanta suka ɓace a cikin wannan ƙauyen mai suna tafkin fure. Amma kuma abin mamakin shine duk wanda aka nema aka rasa, to ƙarshen ganinsa da ake mai ana ganinsa ne a kasuwa yayin da yake siyan nama a gun Malam Dogo. Amma kuma bayan ya siya nama yake ɓace a rasa ma inda yake, a ita neman sa amma kuma ba a samun sa. Haka dai mutane 10 suka bata a cikin wannan garin. Amma kuma fa sai mutane suka fara tambaya, sai suka fara cewa ko da akwai alaka tsakanin bacewar mutane da kuma Dogo, sai dai kuma amma ba wanda ya isa ya tunkari Malam Dogo da wannan tambayar kai tsaye. Ana nan dai wata rana bayan an rufe kasuwa, yayin da Sa'idu ya buya a wani bayan buhun gishiri, yayin da gurin ya kasance baki, inda kowa ya zauna a gurin ba za a gane shi ba. Yayin da ya ga Malam Dogo yana jawo wata doguwar jaka mai nauyi daga bayan motarsa, ya kuma shiga wannan ɗakin wanda yake rufewa kullum da wannan jaka. Amma kuma abin da zai bada mamaki shine Sa'idu ya samu wata karamar kofa, ɗan karamin rami, yayin da ya samu ya leka cikin wannan ɗakin don ya ga abin da yake faruwa. Lekawarsa ba tare da wuya ba kuwa, sai ya ga Malam Dogo yana jawo wata gawa daga cikin karkashin teburinsa, yayin da ya ɗora ta akan tebur. Yayin da abin ya girgiza wannan yaron Sa'idu sosai da sosai, sai yaron nan ya ga yadda Malam Dogo yake yayyanka sassan jikin wannan gawar yana sawa a cikin firji. Yayin da ya ga wannan abin nan dai sai ya rude, ya kidime, ya yi cikin gida da gudu yana ihu. Washe gari kuwa da safe Sa'idu ya kwashe duk abin da ya faru ya gaya wa mahaifiyarsa kuwa ta firgita sosai da sosai, sannan kuma ta ce mai, kai shiru da bakinka, wannan maganar ba taka bace, kar mu je kuma mu janyo wani bala'in da zai zo ya same mu baki daya. Sa'idu kuwa bai daka ta mahaifiyarsa ba, ya ga cewa muddin ya shiru bai gaya wa wani wanda zai ɗauki hukunci akan abin ba, to mutane za su ta mutuwa ne. Yayin da ya je gun dagacin garin ya gaya mai duk abin da yake faruwa. Dagacin kuwa ba tare da wata ba ya kira wasu jami'an tsaro domin su je su yi mai bincike a ɓoye. Aka shirya komai da komai, aka tsara cewa za a je ne da daddare lokacin da shagon yake rufe. Haka ko aka yi, jami'an tsaron nan suka isa da daddare, yayin da suka leka cikin ɗakin Malam Dogo yayin da yake rufe. Yayin da lokaci ɗaya suka banka cikin wannan gidan, suka ga me yake faruwa, yayin da suka tarar da firji makile cike da sassan jikin ɗan adam. An samu hannaye na mutane da kafafu, kai har ma an samu kawuna 2 wanda ya yi ajiye a ƙarƙashin wani akwati. Amma kuma Malam Dogo kawai sai ya tsaya yana yin murmushi, sai ya ce ha ha ha, kun makara yayin da kuka ci
naman mutane na tsawon wata ɗaya. Mutane sun firgice sosai da sosai, yayin da kuma wasu suka faɗi ƙasa sumammu. Ba a wata ba aka wuce da Malam Dogode police station, daga police station kuwa aka yi kotu da shi kotun babban birnin garin, yayin da yake